Abdulla Amina kun isa garkuwa kai da farar uwa da mijin kafarin uba sai dai Abdulla Amina kun isa garkuwa telefon ku da darka dukkan makala ke zuwa ki mulki fi ka kala dauke mini dimuwa yarda na tsinduma cikin rogatil ma'awa ma'ana idmal a immatul baraka garkuwa a cikin sigar da kai rannan yau ma kai salati mai fitar da sufar ka da yanayi da sautin nan da kunnuwa ke yin kwadai yarin ka zuwa akai akai zai cire damuwa Wurin umma farar uwa Fatimatul Batul ke ce farkon zuwa ki ziyarci abinda kuka shuka ku yi bar ruwa ma'ana ayi tarraki garin inda da hau hawa daga jin sautin ka na gane daga ina yake kai maulidin batushe har na shiru kake har ma ce fanan shugaba mun ji ya yake datti jana koki yau iyaye kuma zamuwa da kakkarfan jiki muke yi muku sallama da kyakkyawan zato na zo neman alfarma isar ku ta kai ku ce da ni sayyid mun yi ma dukkan da fa'ida jallabi marram saltuwa ban san roye na ba ku ba dan ku biya ni ba kun isa ku yi mini ko da ban roke ku ba dabara ta ruko da ku ba na fargaba ku aran karfin buwayar ku inda da hawo hawa Assalamu aba Ahmadu kaka gun sayyida Fatima ya Mahajidu kuma shi ya zama mujin Amina yar Wahabu ka zauna kai kurin amincin ka ya hau hawa da za ka yi wardi ka ja sunan Amina da ka kyautata dukkanin yakinin ka da ka gina kane mutasarrifi da kun fa yakun rabbana da za ka ga al'ajab wallahi ya kai dan uwa wallahi a duniya ba za a samu kamar ku ba domin duniya ba ta samu ya dan ku ba a suna ko sufa makami da martaba dole ga saman saman kowa dukkan mumini ba za ya munanta zatansa ba akan ƴaƴansa balle ummansa da ma'uba bare ya ji kaikayi akan umma da aba idan ya jiyo hakan akan sa ya samu damuwa kausassa batu akan ku wannan sai fasiki yarda in ku kai gabawa yayi arziki wane ne ya samu tamkar su ga kaliki baba a zahiri da buya ya yan uwa a girman nan da rabu yayi musu zahiri sun isa su fada aljanna ko daga kafuri aljannar ta su ce yaya ka ji ne munkiri ga fadan dan su ba da ba kai ya dan uwa aguna sayyidi ina ku a zuciya yana karan zuhudi bautar ku nake bida cikin wannan wa'adi ku kimsan ismi da zai sani na hau hawa salati rabu kara ga ainul haqa'iqi bararran shugaba wanda ya zo mutlaki karan ka fitar da shi a koyaushe daki daki silarsa a ƙara mun ɗayin zuwa ɗayi batu
sararin duniya wallahi akan ku komai ma za mu iya duk wanda ya bar ku duniya ya yo rakiya sayyidna Usama Fadimi ya ya ɗan uwa ni mu gaida farar uwa da mijinta farar uwa sai dai Abu Jalla Amina kun isa garkuwa mu gaida farar uwa da mijinta farar uba sai dai Abu Jalla Amina kun isa garkuwa.